Martaba Sarkin Kano wanda ya samu wakilcin madakin Kano Alhaji Yusuf Nabahani Cigari ya ce masarautar Kano ta ɗauki nauyin karatun yara mata da ba su samu damar zuwa makaranta ba har matakin ilimin gaba da sakandare a ƙarƙashin shirin nan na 'yan fodi da aka yi a shekarun baya. Sarkin ya kuma ba su tabbacin masarautar Kano don ganin ana sa yara a makaranta har su kammala karatu. Ya ce ƙofar masarautar Kano a buɗe take ga duk mai son tallafawa ilimi musamman na yara mata. Aka yi wannan program wanda a ciki an samu nasara kusan yara wajen guda 17 sun gama karatu. Kuma da aka yi muka ɗirin malamai ana ba kuɗi ake ba su ba amma irin token wanda za a ba su ta wanda zai fi sauƙi ka ɗauko malami daga Kano ka ce da waƙi ya zo abu da malaman da suke nan sai aka samu wata primary school na to aka yi program ɗin ya last wajen 4 years ne. To last is about that yaran da suke graduating kuma daga nan muka yi kokari da a samu musu post primary suka tafi abin da bayan sun gama secondary school suka je suka school of hygiene. Aka yi kokari aka yi magana a duk aka kan ba su slot a school of hygiene kamar wani special concession aka ba su. A jawaban da suka yi a lokacin ziyarar, jagororin tafiyar Hajiya Mairo Bello da Dr. Auwal Halilu sun ce sun zo fadar ne don shaidawa mai martaba sarki irin ƙalubalen da ke kassara ilimin yara mata, kana su nemi goyon bayansa kan yadda za a tunkare su. On our own mun bibiya kuma mun aka yi research a local government Warawa, Kunci da Rogo. Shin menene yake janyo mata ba su zuwa makaranta? Wannan makaranta an ɗauke shi har da ma ba su zuwa islamiyya, mukan haɗa duka biyu wannan zamanin gani, wanda mun ji ta bakinsu waje daban-daban. Daga cikin abubuwan da yake hana su zuwa makaranta za ka ga akwai talauci, wasu kuma akwai iyayen ba su da sha'awar yaran su je makaranta, tunda wani yana da kuɗin da zai aurar da yar shi misali zai kashe mata 500,000 amma kuma ba zai iya biya mata 10,000 misali na ko wani abu. To kaga akwai rashin interest a kan abu. Mun zo wajen mai martaba ne don mu nemi goyon bayansa akan ilimin mata, kuma don su ne iyayen ƙasa. Banda haka kuma duk inda muka kai ga saninmu su suna da irin tsanin da suke bi na zuwa wajen ida da sako wajen al'umma. Kuma bayan haka kuma duk inda suka taimaka suka sa baki suka ba mutane umarni su bi wayansu abubuwa, mutanen sun san ba za a yaudare su ba kuma suna bin umarnin sarakuna. Shi yasa muka zo wajen shi mai martaba don ya taimaka mana da duk masu sarautarsa su goyi bayan ilimin mata. Tawagar ta kai makamanciyar wannan ziyara masarautun Rano da Ƙaraye don neman goyon bayansu kan ci gaban ilimin yara mata a jihar Kano. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.